Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Muhammad Sani Muhammad, wanda kuka fi sani da Sani Kemash. Ina miƙa saƙon gaisuwa na ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Sannan kuma ina miƙa ta'aziyya na ga 'yan Najeriya wanda suka rasa 'yan uwansu a gun zanga-zanga, da wanda ya rasa ƙanin shi, wani ya rasa yayan shi, wani ya rasa iyayen shi. Allah ya ji kansu, wanda kuma suka ji rauni Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Wai to America, ba na ji kina cewa wai yaron ƙaramin yaro an sa mai datan naira 50 ya zo social media yana ta zage-zage. To kewa yake sa miki datan? Ke ma datan nawa kike sawa? Za ki zo kina rena mutane ba, kina wani wai ƙaramin yaro an sa masa data suna zage. Tana sa datan 150 ne. Kin yi abin da za a zage ki ne, wawuya mahaukaciya. Lallata shi a nan, gyara duka turancin ma da yake yi ma ba duk ba mistake yake bugawa ba, mahaukaciya kawai, wawuya. Je ki koma makaranta ke ma.